Barkanku da zuwa tashan Arewa Entertainment TV. Kada ku manta ku danna subscribe. Malam, don Allah wa yake nema na? Ni ne yake mai mulki. Ni na tura a sallama da ke. A kira ni kuma. Walai kuwa? Kai ga mun ka da ni. Alhamdulillah. Kin san a rayuwa idan namiji ya ga mace, idan har da niyyar aure yake, ya kamata ya zo bincika ya gane iyayenta su waye su. Magana aure kuma. Baka san ni ba, baka taba gani na ban san ka baka ce magana aure. Lamarin aure ba sai na san ki ba. Kina jina da kyau? Ni a rayuwa ta duniya in na ga abu ina so. Kina jina? A harkar aure ba abu ne na wasa ba. Kin gane ko? To dole zaka sa ni in yi? Ba wannan ne damuwa na ba. Ki an samu ka turo magabatan ka kawai su zo mu magana. Shi ne kawai bukata. Dan Allah malam ka kama hanya ka tafi. In tafi? Dan Allah ga hanya na. Ai ban taba ganin abu ina so a rayuwa ta a ce Allah ya kama miki yar hajiya. To Allah ya kama miki. Bukata ba. Allah ya kama miki. Kin ce dauko miki in kujera zaki zauna kuma nazo kuma kina abin. wallahi ka gani ni da wannan mutumin ya zo ya sa ni a gaban shi aure ya zo. Na'am. Aure wai. Shi kuma wannan waye da kike gaya mar? Yar hajiya. Na'am. Ki yi bayanin abin da kike so. Kina so ki ganshe ne jina-jina ko kuma kina so kawai ya fita ko ta halin kaka daga gidan nan. Ai kawai a fatattaka shi ai gaba da shi. Duk abin da za ka yi da shi zo ga. An gane gashi ba. Wuce yar hajiya. Haka ake rayuwa? Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Kana lafiya? Ke yar masu arzikin ki bari mai magana ba dan karere a gidan ba. Kai dan sai ka dan taka ma nan sai mu fi magana da kai. Ban gane taka ba. Hauna. Kai ne mahaifinta ko kuma mai? Kai awa. Ba irin ƴaƴan nan bane ba fa, marasa galihu da za a ga wai an tara ƴaƴa dukiya, ka tara ƴaƴanka dukiya, baka sa musu san Allah ba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kai takamar ka kai mai dukiya bari a tara ƴaƴa kuɗi kar su sha wahala. To ba wannan ne gwaninta ba. Wayannan ƴaƴan karatu za su ko ba gane ba. Ba irin ƴaƴan nan bane ake barin su da waya. Saboda mai duk yarinya kamar wannan aka barta da waya an bata lasisi na ta je ta fasikanci ba irin su bane ayi waje. Ai baka san da ne yadda nazo ba ko? Ba dukiyar babanta ne shiga bana ba. Ba rike wayar ta ne damuwa na ba. Bukata na neman aure na zo kuma na bincika na ji babanta dattijo ne mutumin arziki ne. Me magana ɗaya a garin nan. Ka bi ni a hankali. Ni ba mutunci na sani. Ka ga mun bai? Ni ma ina daura shi ai. To sai ka fito da shi in mara kunya ne kai. In kai mara kunya ne ni daidai nake da kai. Ai ba ma ayi waje. Ai ba mahaifinta bane. Ayi waje. Ni na da ke ka kake rama? Kai mara kunya ne? Allah ya isa. Ka yi kokari. Ba a wulakanta ka tsaya ba. Kaga da ya nuna gwarzo ne shi ya ja na ja ga an zauna lafiya. Da yayi shiru da